Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum salamu. Ina. Bego anda. Ina. Ni ko fasal nan ba kada kuwa. Ba ko sai. Aina muka ana, aina muka ce. Aina muka taba aduwar ki. Aina. Ke shine nace. Ba ki taba zo gidan nan ba kuwa? Na taba zo. Yawwa. Na taba zo. Allah sarki. Na taba zo. Muhammadu. Eh ni Muhammadu. Ba dalla. Ya ya. Muje ba. Gidan. Ina ce nake ji kaman mafarki mafarki. Bai je ba. Ah. Bawa Allah. Allah. Kai baka ce da ta bada? Ka ji ka ne? Ni ban ga mata. Matar daga baya bayan ce. Kwarai kuwa. Ya je ko ki bai je ba? Bai je ba. Duk koke koke da ni nan na ƙarya ne. Bai wallahi. Abin da nake so da ke yanzu. Ki hakuri. Kin ga mu nan? Ina jin ka. Wurin mu daya, mu kuma mu daya. Kai kake jin zuciyarka ko ni kaina da nake auren sa? Ban da kauna, in ban da kauna, wallahi ba za ta biyo shi ba. Kauna ce ta ta biyo shi, ta ta ta. Bai wallahi. Ta biyo shi. Ne muke alƙawari. Yau yau ta rana. Muna talata. Talata. To in Allah ya yarda ka kun talata ta zagayo. Zaki ga Muhammadu na yau miki da ke. Har gida. Kyau. Zaka kawo min shi wallahi ne muke alƙawari ya rutse miki da Allah ne muke alƙawari mu da ke gamu mu ne Muhammadu shine mu duk kin ga wannan duk inda ya sako shi a gaba zai kawo shi za a kawo min shi Allah ya yarda in Allah ya yarda in gwamnati to na gode ki hauje ji ya kawo mota to Allah ya tsare Allah ya kiyaye Allah ya kiyaye Allah ya kiyaye Allah ya kiyaye wannan bai Allah tana san dan nan soyayya ce fa wato Muhammadu daga baya ba Allah shi ne Muhammadu daga baya ba ka samu mace mai kishin ka bai ba Allah tana ban kai again dai again di amma saboda girman Allah yake ba dan arziki bane yake ina yi duwa ai ya ji kwanakin baya ma ai ya zo nan ba ta nan ai ya zo nan yazo nan yace da ni wai zai kafa sai da doya nace a'a a nan garin nace a'a kar ya zuban min da zumunci da mutunci nace ita fitan inda ya saba sana'arsa yaje yi sana'arsa kogaran eh koma kogar yi sana'arsa nace ba za ta yi ni ina nan kai kana nan mun fito ciki dai uwa dai uba daya ka zo nan kafa ka da kafa sai da doya ba nace ka koma kogar ka ci gaba da sana'ar ka kwarai kuwa ai ya ba kwarkin ba zamana kai kar ne mun kurmu ne ji kai zuban min da mutunci mana gaskiya hare ni to ai ba za ta yi a ce shi yana nan ne ina nan ai wata ran za a zo ai batacciya ko shi rigima da wani ko kuma ni ta hada mu da wani dan iska wallahi yazo ko da yake ni kaza kullun na ta hada iska a zo ai tashin hankali wallahi tallahi to amma kai wani ta magana ne ko da rin iska to yanzu dai nan da rigima ta hada mu da wani dan iska in shigo da kake ganin sai ina kare ne karfi ne da shi kamar dan doki dan duk ginan da magana ya kai shi kasa ba iduwa a duk ginan da magana ya kai iduwa kasa ba ko ku doyon ku da uwa dai uwa dai ni da iduwa uwa dai uwa daya yana nan yana sai da doya da kwai a ogere da nan yace ma zai zo ya kafa table nace a ba anan ba ya kara gaba yaje ya zama sa ogere Allah Allah a iduwa Allah ya masa albarka me te maka su ba kuma kuma ogare mai kama kuce wurin so yi dole ai ba Allah bai halice ni ba a ci kace ba ko kudi ubun kudi mun ba dai ba mu da to kai yanzu zo mana da kike faɗa haka kai yanzu da wanka yake wasa da kura na ce kuma kake yake wasa da kura ai na kaga taba ganin wannan ya fito daga kura anan dan uwa na yazo mai karatun Qur'ani wasa da kura yake muna tabi ni ne nace anan dai kaga dan uwa na yazo mai karatun Qur'ani ta sabon malamai kai ku duk duwa tanka taka idiwa yo ai wannan duk hayar nan ku wan wan kai wan hayar kaga da kai hayo shi kai da bi tsami eh da shi dan baban nan wa eh duk an ga mu muna tarihi wannan kadi ya kake wannan ba wasa da kura wanke ke muna labari kawo Qur'ani dan da hanku shi takadda takadda
to ni to zaka da ba take da take dawo ka ba wasa da kura wanka ba wasa da kura yake ba shine ce maka kada maka dai ka ba gadan gida ku je ku ka ba wasa da kura ɗan iska ka zo ne kana iskancin barka ko ba gare ka je kan ka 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 ba gare ka ci gaba ku ji gore toyo doya zan je mi kai ma ka je ka kama wasa da kura ni na ga zan je mu mu soyo doya soyo doya kuma soyo doya eh a je ai wasa da kura kuma a kama kura shine ce soyo doya kuma soyo doya kuma a je wasa da kura a kama kura ayin ne ce soyo doya kuma na yadda soyo doya kuma na yadda kuma ai wasa da kura a kama kura kan dan iska muna tari to ne wasa da kura ai buri ka ji me kuma na zagi kun ba za ka iya kama kura ba shine ce me kuma na zagi yo ayin ne kana neman haike mun kana yi mun wani zancen iduwa iduwa dan uwa ba na gudunsa kai ku wasan gudu da kura kake wasa kake wasa da kura wasa da kura kake kaje ko tsula ne a sai maka buri kaje kai wasa da shi ka ci abinci da wannan shashin da kake da jama'a da kake kana rigima da mutane ko ba tsula ba eh tsula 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 a ciki bari ma mu fike babban gidan na gidan nan ma za mu yi sa gidan nan mutane da kai kin so kafa tana dawo